بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله يوزام تجربة كراتم حلقة تقوم شابيا أتكلم درس إحياء علوم الدين نا الإمام أبو حامد محمد ابن محمد الغزالي أتكلم عن حلقة إن شاء الله يوزام تجربة بابين أكو أتكلم كتاب العلم بابين ديكي مجانا أكن فيما يعده الأمة فيما يعده الأمة من العلوم المحمودة وليس منها واتو أتكلم علموما دوسو دك أتكلم أوام سكي دوكنز سنا دك أتكلم علموما أبين يباوا الحالي كما باسا أتكلم wannan ilmumin al-Imam al-Ghazali ya fara da mawdu'in dalilin da yasa ake zargin ilimin da yake abin zargi ne yasa ake bata ake zargi ake kushe ilimin da yake batan a shari'ance ilimin da yake ya cancanci zargi ainihin abin da muke bukatar mu sani asalin ka'ida gaba daya ita ce shahararriyar ka'idar larabawa da suke cewa al-ilmu bi kulli shay'in khairun min al-jahli bihi watan sanin kowane abu yafi jahiltansa to amma akwai abin da sanin sa cuta ne ga wanda ya sani ya danganta da mutumin idan ya sani don ya yaki abin don ya bata abin don ya fito da kuskuren da ke cikin abin wannan zai zama uzuri ga wanda ya sani amma daga nan kuma zai zama hawa akwai abin sanin sa zai zama ba bukatan sa ga mutun ya wadatu daga shi ko ko sanin sa illa ne saboda bai shagala da abin da yake fardu ain a gare shi ba ya ji ya shagala da abin da kila ma fadila ne ko makamancin wannan dai kaman yanda zamu gani a cikin bayanin al-Imam al-Ghazali yace dalilan da yake sa zargi ilimi a ce wannan ilimin abin zargi ne ɗaya daga cikin dalilai guda uku ne dalili na farko shine ilimin ya zama shi kanshi cuta ne akan kansa kuma sannan yana cutar da ma'abucinsa yace mai kwatankwacin wannan shine ilimin sihiri kamar yanda aka fadi a baya shi kanshi cuta ne kuma sannan yana cutar da shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a suratul baqara wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki sulaiman wama kafara sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bi babil harut wa marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون وأننا ينالون منا وتن علم سهري قبعد ينسى haramun ne bata ne ko da yake sihirin nan kala kala ne akwai sihirin da muzawalan shi shirka ne fita daga musulunci ne shine duk abin da ya ta'allaka da kaman daukan taurari suna da wani tasiri akan kansu za su iya yin wani abu irin sihirin kaldaniye wadanda aka aika ma annabi Ibrahim alayhi salam kaga irin wannan sihirin da suke yi ga itikadi cikin taurari cewa su suke da tasiri ko su suke wani abu akan kansu kamar yanda zamu gani baya to wannan sihirin fita ne daga musulunci shirka ne shi yasa zaka ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Bukhari da Muslim hadisin Zaid ibn Khalid manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana a cikin hadisin asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkabi wa amma man kana mutirna bi naw'i kaza wa kaza fa dhalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkabi wannan yana nuna mana duk mutumin da yake itibarin wani abu wannan Allah wani tauraro yana da tasiri akan kansa to wannan itikadin kafirci ne haka kuma nau'in sihirin da ake yi ta hanyar aljannu a dinga kiran su ana kiran sunayen aljannu ana neman taimakon su ana isti'ana da su innahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa irin wannan nau'o'in sihiri wanda suna nan a cikin littafai da yawa na talasim da littafan da ake kiran su wai littafan asrar suna nan da dama ire-iren waɗannan wanda zaka ga neman taimakon aljani kiran aljani yazo yayi wani abu da neman taimakon sa da yin masa abin da yake so dan a sami biyan bukata wannan nau'in sihirin ma shirka ne babu kokonto akwai nau'in sihirin da ba za a kira su shirka ba sun fi zama dai kawai a babin haramun shine kaman misali irin sihirin masu amfani da tabai kaman mutun ya daina cin wani nau'in abu ko ya rika cin wani nau'in abu ko ya rika amfani da wani nau'in abu wanda ba haramun bane
domin ya dauki wani tabi'a nasa koko a'a irin na takhayyulat mutum ya zama yana amfani da wasu dabaru kamar irin na dabodin nan da sauransu waɗanda suke duka haramun ne za su girman haramcin su kuma ya ta'allaka magabata kamar al-Allama Fakhruddin Ar-Razi ya kidda har kere-kere ma cikin sihiri amma wannan uzurin sa yanayin zamanin sa ne a zamanin shi kere-kere na engineering da kera abubuwa da sauransu bakin abubuwa ne da technology ke zuwa da shi to amma yanzu mun sani cewa abubuwa ne da an san asbabin su an san hanyar da ake bi zuwa gare su to wannan ba za a kira sihiri ba duk da a ka'idan ma'anan sihiri suna da ma'ana kamar sihiri watan na rukita hankali da rikita ido ya zama an zoma ido da wani abu wanda bai saba gani ba to amma dai idan ya zama ma'lumul asbab ne wanda yake yana da ka'ida da ake bi ne ilimi wanda mutum ya nemi sanin shi zai iya sanin sa ba za a shigar da shi cikin wannan sinfin ba to sannan nau'i na biyu yace shine akwai ilmo ma wanda suke suna cutar da ma'abocinsu su akan kansu ba cuta bane amma za su cutar da ma'abocinsu shine ba da misali kaman ilimin hisabi watan ko da yake hisabi anan bai ce hisabi ba yayi amfani da ilimin taurari a matan ko da yake ya kasa ilimin taurarin kashi biyu yace akwai nau'i na hisabi na sanin lissafi da sauransu wanda misali ake yin sa dan sanin lissafin shekara lissafin shekara ko makamantan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana nahnu ummatul la na'rifu al-hisaba ashharu indana ha wa ha wa ha fasumu li ruwayatihi wa aftiru li ruwayatihi fa idha ghumma alaykum fa in ghumma alaykum fa akmilu iddat sha'bana 30 to amma dai abinda ake nufi anan shine wannan ilimin ba illa bane ba cuta bane Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mana tawal kamar qaddarnahu manazila hatta ada kal urjun alqadim qaddarnahu manazila haka sannan wa alamat wa bin najmi hum yahtadun wannan duka babu laifi tunda ba abu ne wanda ya shafi ta'alluki da neman taimako da sauransu daga taurari ba to sannan yace akwai wani sashin sa kuma wanda yake haramun shine wato sashin ahkam ka rika cewa tauraro kaza fito wuri kaza saboda kaza zai faru tauraro kaza fito wuri kaza dan haka kaza zai faru to irin wannan koko ka rika allaka mutane da taurari wani tauraron shi kaza ne saboda haka abu kaza zai faru da shi a rayuwarsa abu kaza zai faru da shi a rayuwarsa lokaci kaza zai kaza wannan ilimin duk da so da yawa za su fadi kuma ya zama daidai amma larabawa suna fadi shahararren maganar su kadabal munajjimuna walau sadako watan koda sun yi gaskiya masu dogara da taurarin nan saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana da sirri da yawa a cikin halittar sa to bai koda sun yi gaskiya shari'ar musulunci yayi umurni da ƙaryata su cewa muna zuwa suna zo ganin waɗannan mutanen ba ana zuwa wajen su ba ana ganin su suna faɗin magana kuma yana tabbata akan yanda suka faɗa din manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace man ataka hinan aw arrafan fasabtaqahu faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama saboda bi halatta a gaskata su ba ko da kuwa ilimin nasu a waqi'i yana zuwa daidai saboda abu ne da yake taba imanin mu'mini yake rage watan ta'allukin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mashi zatan tasirin wannan Allah subhanahu wataala an ruwaita daga fiye da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama kamar Abu Bakr ta ya ruwaita hadisin Abdullah ibn Umar ya ruwaita Abu Huraira ya ruwaita dai wansu dai daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin kusuf ko inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi la yuqsafani ko la yankasifani limauti ahadin aw li hayatihi fa idha ra'aytumuhuma fasallu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana wadannan taurari ko wata rana da wata ayoyi ne daga ayoyin Allah ba sa khusufi saboda rayuwar mutum watan ba su da alaka da wani abin da yake faruwa a duniya da sauransu abubuwa ne na Allah yake gudanar da su yanda ya so da ikon sa saboda haka idan kun ga wadanta wasu aya abin da ya shafi taurarin nan kawai dai ku koma zuwa ga Allah ku yi sallah saboda sallah al-musalli yunaji rabbahu ibada ce ta komawa zuwa ga Allah da sakankan cewa da Allah subhanahu wataala akwai hadisi sananne wanda yake kuma a bawarani ya roce shi a cikin al-mu'jam al-kabir na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza zukira al-qadru fa amsiku wa idza zukirat an-nujumu fa amsiku idan an bace qadar wanda yazo ya zama dalilin fitinan da yawa daga cikin malaman da suka zo daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bace qadar to ku shiru ku kama bakin ku hakan an bace taurari shi ma ku shiru ku kama bakin ku ma'ana dai waɗannan duka no go zone wato murare ne wanda shari'ar musulunci ba ta yarda mutum ya kutsa ciki yana kokarin hada su
da abubuwan da ke faruwa yace kaza dalilin kaza ne ko kaza dalilin kaza ne wani hadisi a wanda Abu Dawud da Ibn Majah suka ruwaice shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Abdullah ibn Abbas yana cewa manikta basa ilman min al-nujumi faqad tabasa shu'latan min as-sihr duk mutumin da ya dauki wani sashin ilmi na nujum na wata amma sashin ilmi na nujum anan qara'in suna nuna mana cewa ana nufin na kokarin binciken hada wato samu faruwan wani abu da wasu taurari ne ba wancan ilmin na nujum na sanin jarayan kaman abin da mata sana ke ce ma astronomy ba wannan sashin ba a sashin abin da ake kokarin a hada wani fanni na faruwan wani abu da wani abu to duk mutumin da ya saka kanshi cikin wannan to ya iktibasin wani wani harsashi ne daga cikin wata wuta Allah ubangiji ya kare mu wani garwashi ne na wutan Allah ya kare mu wani riwaya shu'batan min al-sihr wani sashi ne wani kistu ne watan na sihiri wannan ilimin da aka dauka daga nujum to haka dai hadisi suna nan da dama kwarai da gaske wanda yake ba za a iya iyakance su ba dalilin da yasa malamai suka ce ilimin taurarin nan ilimi ne mai cutarwa na farko dai sune da kaman dalilin da muka fadi da yawa daga awam yana sa musu rika zaton watan amma wan mutane yana sa wasu rika zaton cewa wadannan abubuwan suna da tasiri akan kansu sune suke zama dalilin faruwar wani abu kaga mutane suna ta zuwa wajen bokaye ko suna ta san abincika musu me zai faru da su abincika musu tauraron su rana kaza me zai faru da su wata kaza me zai faru da su har sai ya sa musu itikadin cewa taurarin suna da wani tasiri akan kansu sannan kuma dalili na biyu wannan ilimin dukan shi mafi yawan shi kacincikacince ne ba wani wanda yake da jazm a cikin shi ba wani abu yankakke kawai abubuwa ne na kacincikacince wanda idan bawa ya saki sami karfin yake ne tare da Allah subhanahu wataala zai wuce mustawan watan yadda da irin waɗannan abubuwan da taurari da sauransu ko da yake mutun zai iya cewa ilimin likitanci da ilmoma da yawa da ilmin likitanci da na sanin kaman irin forecast da ake yi da sauransu duka su ma ilmoma ne wanda suke da alaka da kacincikacince haka ne galiban to amma kaman likitanci dan adam na buƙatuwa zuwa gare shi kwarai musamman likitanci a da ba a yanzu bayan ilmin tajriba ba a yanzu bayan tajriba ilmin likitanci ya ƙara matsayi sosai abubuwa da yawa nashi ya wuce matsayin kacincikacince to amma duk da haka dai akwai nau'i na tahmin a cikin sa to amma shi dan adam yana matukan buƙatu a zuwa gare shi haka kuma shi kaman ilimin sanin yanayin jau da sauransu wannan ilimi ne na rust wato dan adam ya kai wani matsayi da yake rusting waɗannan abubuwa ta hanyar na'urori saboda gane lamarin sauri yana riskan su kafin su iso yana rusting su kuma ilimi ne da duk wanda ya bibiye shi zai gan shi akan wannan ka'idan da dawabitin da aka aje shi ba yana ginuwa akan zace zace bane yana ginuwa akan ka'idoji ne na ilimi sanannu ilimi kala na uku wanda al-Imam al-Ghazali ya faɗa cewa baya amfani shine fadawa cikin abin da bai da amfani na kowane ilimi a ta abin da ake nufi anan shine kamar misali dan adam ya tashi kafin ya gane farillan alula da farillan sallah bukatun sa na wajibi yaje ya dauko manyan manyan littafan hadisi yana kutsawa cikin su yana sanya karatun su koko a'a ga ilmoma da suka kamata ya san su suka wajaba ya san su sai yaje ya koma ya takarance karancen ilmoman kisas da ta labarai da tatsuniyoyi da sauransu kafin ya kyautata abin da ya wajaba akan shi na ibadarsa mutum bai karanta addinin sa da kyau ba yaje yana karanta waƙe-waƙen larabawa yaje yana ta karanta tatsuniyoyi da makamantan wannan to duka wannan idan bai sami farillan ainihin sa ba yaje ya kusa cikin wannan to duka ya zama ilimi mai cutarwa mare amfani dan haka anan wajibi ne ɗan uwa su sani malamai sun tsara tsarin da ake bi na karatu shi ilimi ba kawai mutum ne yake zaben abin da yake so yayi ba a buƙatuwan sa ne yake haddada masa me ya kamata yayi tun tasowar sa tun daga karatun alqur'ani da samun abin da yake buƙata na alqur'ani don kyautata ibadan shi da komawa cikin karatun ibada wato fiqihu da samun abin da ake bukata na wannan fiqihun sannan kuma shiga cikin ilmoman ala domin ƙara fahimtar wannan fiqihun da ƙara sanin yanda ake istinbat ake wato hukunce hukunce da ma'anonin maganganun Allah subhanahu wataala maganar Allah subhanahu wataala da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shiga bayan nan cikin ilmoman alqur'ani da tafsirin tafsiransu da
hadisi da makamantan wannan watan dai abubuwa ne wanda suke a jere wani bayan wani. Idan mutum ya kaddamar da abin da ya kamata a jinkirta, to sai ya zama ya shiga cikin abin da yake abin zargi. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sannan daga ciki akwai abin da ake cema wato mutane su dinga kutsawa boyayyun ilmoma wanda ba su da alaka da su, ba yuyuwan su san su, kuma ba ta wannan alar, ba ta wannan hanya. Kamar misali mutumin da yake kokarin ya san Allah subhanahu wataala ta hanyar falsafa, ta hanyar nazariyat, ta hanyar maganganun falasifa da ulama'ul kalam da makamantan wannan, kaga ya bi ta hanya ana bi san Allah subhanahu wataala ta hanyar tajridin zuciya, ta hanyar kyautata fuskantar Allah, ta hanyar ibada ne, ba ta hanyar maganganu da sauransu ba. To kaga shi ma wannan sai ya zama mazmum saboda an biyo gida ba ta kofar sa ba. Haka kuma daga ciki nau'o'in sa shine fannonin ilimi da za ga mutane suna kutsawa cikin ilimin da zai iya zama dalilin halakan su. Allah subhanahu wataala ya kare.